annabi Ibrahim ya ce ta yaya zan ji tsoron abinda kuke ma Allah tarayya da shi? Gunki dai in ji tsoron gunki? Wa kaifa akafu ma asharaktum, ta yaya zan ji tsoron abinda kuke ma Allah tarayya da shi? Wala takafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku ji tsoron kun yi shirka ma Allah ba, ni in ji tsoron abinda kuke shirka ma Allah. Jama'a kun gane? Wai boka bai ji tsoron shi ya tsokane Allah ba, kai kuma ka ji tsoron boka? Shi da ya taro rikicin da ta sha kansa ma. Wa kaifa akafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billah, yaya zan ji tsoron abinda kuke ma Allah shirka, ku ba ku ji tsoron kun ma Allah tarayya ba, ni kuma in ji tsoron abin tarayya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wai kawaifunaka bil ladina min dunihi, razana ka kawai ake da wadansu abubuwa ba Allah ba. Wallahi malam, duk mutumin da ka ganshi duk isansa da cikansa da kasaitarsa, wallahi rayuwarsa shi ma ba shi yake sarrafa ta ba. Ana fada, ana jiran mai martaba, ko ana gidan gwamnati ana jiran his excellency, yana bayan gida ya tsure. Idan ya fi karfin abun ya isa lokacin da zai gana da mutane ya tsure? Haka ne, abun ba a hannunsa yake ba, ba a hannunsa yake ba. To yadda rayuwarka Allah ke kulawa da ita, nashi ma Allah ke kulawa da ita. Ka fahimci ubangijinka shine Allah, ka fahimci mai gudanar da rayuwanka shine Allah, mai azurta ka shine Allah, wadda zai hana ka shine Allah, mai ba da rayuwa shine Allah, mai kashewa shine Allah. Ka fahimci haka za ka mu'amalanci Allah. Wannan zai sa in ka fahimci haka ba za ka ɗauki kaskanci ba abun kowa. Ba wani kawai wai don kana son wani abu agunsa zai zage ka a cikin jama'a. A'a, ai shi ba Allah bane. Allah ya wajabta ma tsare mutuncinka, ka kare mutuncinka a cikin jama'a. Mutum na ce ma you are very stupid, me zai baka? Me zai, shi Allah ne? Idan ka fahimci waye ubangijinka, waye mahalicinka, waye abin bautanka, za ka yantu, domin arzikinka a wajensa yake ba a wajen kowa ba. Rayuwarka a wajensa take ba a wajen kowa ba. Shi yake gudanar da ita, shi yake gudanar da ita. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba. Wa yukawwifunaka bil ladina min dunihi, Allah ya ce ana tarazana ka da wani abu koma bayan Allah. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wadda Allah ya batar da shi ba mai shiryas da shi. Wa man yahdillahu, wadda Allah ya shiryas da shi, Allah ya shiryas da mu, fama lahu min mudil, kuma ba wadda ya isa ya batar da shi. Allah ya ce alaysa Allahu bi azizin dhintikam, Allah ba shi bane mabuwayi mai ramuwar gayya in kai a maka. Alaysa Allahu bi azizin dhintikam, ashe Allah ba shi bane mabuwayi mai rinjaye mai azabtar da wanda ya saba mishi. Duk abin da ada wannan suka yi, duk abin da samuda wannan suka yi, duk abin da za a gaya musu an ƙi. Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim, Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, ubangiji yayi markade a kansu da aka tashi kashe su A to Z, aka kashe su, ko kwaya daya ba a rage a duniya. Allah ya ce ka taba kana yawo a ce maka tagu kaza kazan nan akwai samuda, akwai dan sauran wani karamin ba samuda yana yawo. Allah ya ce duka na daga su a bayan kasa, kuma ya ce wala ya khafu uqubaha, Allah ya ce kuma bani tsoron me zai biyo baya. Yanzu baka gani ran da za a yi zaɓe a yi ta baza jami'an tsaro saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce ni kuma bani tsoron me zai biyo baya. Wala ya kafu uqubaha, Allah ya ce bayi tsoron me zai biyo bayan ya kashe su. Shine mai yin koman, shine mai yin koman. In ka rike shi ka dace.